نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته barkamu da sake haduwa a wannan masallacin mai albarka masallacin juma'a na Professor Aiki Gwandu da ke a nan unguwar sabon Akilla a jihar Sokoto inda muke karatu littafin Arabul Zifaf a kowace ranar Asabar yau Asabar 19 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1441 bayan jiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina muna nan ciki Arab Zifaf za mu tashi matsala ta 39 wannan shine karatu na 14 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال المصنف رحمه الله تحريم خاتم الذهب ونهره على النساء واعلم ان النساء يشتركن مع الرجال في تحريم خاتم الذهب عليهم ومثله السوار والطوق من الذهب لأحاديث خاصة ورد فيهن فإذا قلنا لذلك في بعض النصوص المطلقة التي لم تقيد بالرجال مثل الحديث الأول المتقدم عنها وإليك الآن ما صح من الأحاديث المشار إليه الأول من أحب أن يحلق حبيبه بحلقة من نار فليحلقه حلقة من ذهب ومن أحب أن يطوق حبيبه طوقا من نار فليطوقه طوقا من ذهب ومن أحب أن يصور حبيبه سوارا من نار فليطوقه طوقا وفي رواية فليصوره سوارا من ذهب ولكن عليكم بالفدة فالعبر بها ما لك تحريم خاتم الذهب ونحوه على النساء حرمتين زوبن زيناري دارين دي كمادة زوبن زيناري جماعتا مسمى كنغا راجع مكا وشفتات وانا نتكرا ايا الباري وانا شي بدا اشيب كي قرشو دي شي براتا وانا شكي مغباتا وانا ادوانا رأي كميد لا مكرمتا malamai magabata da yawa sun kai shi ijma'i cewa akwai ijma'in malamai mata suna iya amfani da zoben zinari cikin wanda suka kai to suna iya amfani da zinari da sarkar zinari da abin hannun zinari cikin wanda suka haikar to ijma'i cikin magabata akwai imamu Baihaqi imamu Baihaqi ya rawaita cewa malamai sun yi ijma'i cewa mata suna iya amfani da zinari sarka su kai da ita ko abin hannu ko zobe haka bayan shi akwai imamun Nawawi shi ma ya hangaci ijma'i akan haka haka bayan shi akwai Ibnu Hajar al-Asqalani akwai malamai da yawa cikin magabata da na tafi haka shine fatawan manyan malamai na wannan zamanin kamar Sheikh bin Baz Allah ya rahama Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen Allah ya rahama da fatawan lajinar da'ima zan zo in karanta muku bayan mun gama karanta hujjojin Sheikh Nasiruddin Albani sai in karanta muku waɗannan ijma'i da malamai suka haikaito da kuma dalilin da suka fuskanta suwa da na daga littafin Allah suna da aya suna da wasu hadisai da suke nuna a halaccin mace ta yi amfani da sarƙa ko ta yi amfani da munduwa ko ta yi amfani da zobe amma shi Sheikh Nasiruddin Albani ya yi tsaye ne lalle baya halatta kuma ya kawo hadisi su suna ganin wa'annan hadisan mansukai ne da abin da za su faɗi suna ganin wasu suna ganin wannan hadisan shawaz ne wancan hadisan sun fi su yawa shi kuma zai bada duk zai hikaito maganganun su kuma zai bada amsa a kai hakan wannan karatun na yau ba dole bane ya yi daɗin irin karatun da ya wuto a baya amma kuma karatu ne na ilimi mai fa'ida wanda ke buƙatar a saurara farko ne da alaƙa da ƙarshe ne sai mu ji me malam zai ce da kyan mu ƙari matsalar yau kinan matsalar sai karatu na gaba za mu ƙari ta matsalar 39 malam ya ce wa'alam annan nisa'a ya ce ka sani su ma mata ya shitar ina ma'ar rijali sun yi musharaka suna haɗuwa da maza fi tahrimi khatamin zahari ga haramta zoben zinari yadda zoben zinari yake ga haramun ga maza haka haramun ne mata su sa shi alaihinna haka ne gare su mithlu sawri wa tawqi min adh-dhahabi mithlu siwari kamar munduwa warwaro ko wa tawqi da sarqa min adh-dhahabi na zinari li ahadith khamsatun warada fihinna saboda hadisai ke bantattu wanda suka zo ga cewa mata ma haramun ne su sa
فإذا قلنا لذلك في بعض النصوص المطلقة مبنشم حدثاً نماتا كيبانشي ماتا ما سنة شغاشكي حدثاً سكذوك كباب قيدي التي لم تقيد برجال ولم تقيد برجال حدثاً دبع كيبانشي سؤالك شي ماتا أيبا نتي مثل الحديث الأول كما حديثي نفرقو المتقدم حانيفا ونمك قبات قازو شيني ونين حديثي نهوكو نها صلى الله عليه وسلم عن خاتم الذهبي شو النبي آهان زور من زناري hadisin bai kayyade mata ko mata ba don ka wannan mata suna annasu hadisai amma ka san har waɗanda suka zo ba su kebance da maza din suke amfani suke ba to mata ma sun shiga ciki kamar da Sheikh Nasiruddin Albani yace yace wa ilayka al'ana ma sahha min al-hadith al-mushawi ilayha yace yanzu zan kawo maka hadisan da ni nuni waɗanda suka inganta wanda suka kebance mata da harancin su sa zinari al-awwal hadith na farko annabi sallallahu alaihi wasallam mana habba ayu halika habibahu bi halqatin min nar duk wanda ya so ya sa man masoyi ne wata sarka ta wuta ko lamce na zobe dan sarka na zobe ba na wuta fa li halifu halqatan min zahab to ya sa mai sarka ko zobe na zinari sai ce ainan ta ce habibi na daukan mace da namiji mun fahimta ko lafazin hadisin ga namiji ya zo annabi cewa man ahabba ayu alika da shi habibata huwa amma shi kasa bala ta kai riwaya da yazo da habibata sai ya ce habiba mu ya daukar namiji ko mace gaba daya su kuma wa'ancan malaman da kike ijma'i irin wannan duk suna aje shi akan namiji yazo domin mun yawa da sai suka zo ga hari sun zo ga maza ne amma shin zai kawo da suka kebance ga mata musamman annabi ya ce duk wanda ke son ya samu masoyi ne zobe na huta to ya samu zobe da dinari ومن أحب أن يطوق حبيبه طوقا من نار دون أن يكون يسعى مسؤولي سرقة كوجا فليطوقه طوقا من ذلك يسعى سرقة الدينار ومن أحب أن يسرر حبيبه سوارا من نار فليطوقه طوقا وفي رواية فليسرره سوارا من ذلك دون أن يكون يسعى مسؤولي منذ أتوجا فيسعى مشي منذ أتدينار على الدنيا ولكن عليكم بالفضة sai dai na hoye ku ba alai kunna ba amma ya ce gaba da umuman ne ba za da mata ake nufi alaikum bil tabba na umuce ku da azarfa fala abu biha ku yi wasa da ita wato ku yi da ko ga dama da su kunar ka ta kuma sheta sarka kuma sheta munduwa kuma sheta zobe ila abu biha wato ku yi wasa da ita duk abin da ku kai na kawa na azarfa wannan yana halatta ba matsala bane al-asali doka wannan hadisin kamar Sheikh Nasiruddin Albani yace an ce habibi na dokar namiji da mace doka mata ma sun shiga cikin wannan hadisin musamman ma yace ko ta riwaya da aka ce habibatahu wanda aka ce ana nufin labirin mace hadisi na biyu da ke nuna mata inda Sheikh Nasiruddin Albani haramun ne su saka zinari an sau bana radiyallahu anhu qal ja'at bintu Hubayra ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallama وفي يدها فتح من زاد اي خواتيم كبار فجعل النبي صلى الله عليه وسلم يضرب يدها برسية ثم أهو يقول لها ايسرك ان يجعل الله في يدك خواتيم من نار فاتت فاطمة تشكو فاطمة تشكو اليها قال صوبان فدخل النبي صلى الله عليه وسلم على فاطمة وعلى معه وقد اخذت من عنقها سلسلة من ذهب فقالت هذا أهدى لي أبو حسن كأني زوجها علي رضي الله عنه وفي يدها السلسلة فقال النبي صلى الله عليه وسلم يا فاطمة أيسرك أن يقول الناس فاطمة بنت محمد في يدها سلسلة من نار ثم عظمها عظما شديدا فخرج ولم يقعد فعملت فاطمة إلى السلسلة فباعتها فشرت بها نسمة فاعتقتها فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم فقال الحمد لله الذي نجى فاطمة من النار حديث النبي وحديث الإمام النسائي يروى عن ثوبان رضي الله عنه قال ثوبان اتتشم باوى النبي صلى الله عليه وسلم يتشى وجاءت بنت هبيرة إلى النبي صلى الله عليه وسلم وتما ذلك بنت هبيرة تعود إلى النبي صلى الله عليه وسلم وفي يدها فتح من ذهب أهنون تأفرهم بضبن زوبن نزيناج أي خواتي مكبار أي ما يعلم من زوبن دعك ساعة تدرش نزيناج فجعل النبي صلى الله عليه وسلم يضيب يدها بأوصية معه سيع النبي صلى الله عليه وسلم يدنق بكو هنون تدوات أكبر مثل ذات أبقى هنوني يقول لها النبي ناشي متى أي سروتي أن يجعل الله في يدك
kawaci ma min naru yana faranta miki rai Allah ya sa miki zabba na wuta fa atat Fatima ta tashku ilaiha sai ta zo inda Fatima tana kawo mata kara cewa naje inda Annabi sallallahu alaihi wasallam babban zobe na ga abin da yace me yace yana faranta min rai a ganin da zobe na wuta qala thawban thawban sai yace na ballaba sai yace fa da kallan Nabi sallallahu alaihi wasallam ala Fatima wa ana ma'ahu sai Annabi ya shiga inda Fatima bayan ya gama shi mata ta shiga na Fatima ta gaya mata sai Annabi sai shiga inda Fatima ni Thawban ina tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam wa qad akhadhat min unqiha silsilatan min dhahab da ya kuce ga Fatima ta ciro sarƙar zinari daga wuyanta fa qalat tace hadha ahdari abul hasan wannan baban hasan wata ali bin abi talib ta ani zaujaha ali radiyallahu anhu tana ne mahaifinta ali mijinta ali bin abi talib shi ya fata kyauta ta ga annabi sallallahu alaihi wasallam fiye da hasan sila ga sarkar nan ga hannunta wata tana ga wuyanta da ta ga annabi sallallahu alaihi wasallam sai ta cire ta gwada miki ci kaga sarkar da mijina ya so mini shine baban hasan ali bin abi talib fa qala annabi sallallahu alaihi wa sallam sai annabi sallallahu alaihi wasallam yace mata ya Fatimatu يا فاطمة أي سؤلك أن يقول الناس فاطمة بنت محمد هي بها سلسلة من نار يلا خبر تامي كريم هذا ليس شيء فاطمة هي النبي محمد أهنوتا أبي وتسرق أهوتا ثم علمها علما شديدا تنا النبي يوم تفتا فتا من تلني يوم أنا فاطمة فتا فتا من تلني أكثر كتزيناي فخرج ولم يقعد سأل النبي يفتا بذمنا جل الناس با فعلمت فاطمة إلى السلسلة فباعتها فاطمة تتوكي وانتم سرقت تزيناري كجي تسيسوا فشتغلت بها نسمتا ستسي بيوا فعاتقتها تتنت بيوانا فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم سوى النبي لابان يفيد النبي صلى الله عليه وسلم فقال سيد النبي صلى الله عليه وسلم يتشي الحمد لله الذي نجا فاطمة من النار نابوري ما الله دي أنسد فاطمة رجوتا wannan hadisi yana cikin sunan Nasa'i da Isnadi ingantacce da ku shekara Sidin Albani yace wannan hadisin dalili ne na cewa sarkar zinari ba ta halarta ga ya annabi yawa mace biyu bintu Ubayya da kuma Nana Fatima dukkanin su annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana su sawa shi kuma sauran malamai sun ce wannan hadisi in ma dai shadri ne wa in ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar da ita domin ta yi sadaka ne ta yi sadaka wa in ma za ku ji jawaban da za su bai ga irin wa'annan hadisan wa in ma mansuhi ne daga baya ayat qur'ani wanda za su kawo da kuma hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda za su kawo suka ce sun shafe irin wannan hadisin hadisi na uku an Aisha radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ra'a fi yadi Aisha qurbayn marwayn min zahab wa qala alqini ma anki waj'al qurbayn min fidda wa safiri hima bi za'faran حديثنا هو عن عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى في يد عائشة قلبين ملوينين ملوينين النبي صلى الله عليه وسلم يا غني غنم عائشة وسمن داير غداي ويايو من ذهب النزينار فقال سيد شالقيه ما عنك اجيب هذا السوء نزينار واج علي قلبين من فضة سيكي توكي وسمن داير يون أذر فاكسا وصفيه ما بزعفران سيأي مسوك أواد زعفران wato rawaya da cewa musu kawa da za'faran wani abu ne da ake fencin abubuwa da shi wani asalin za'faran wani tsiro ne amma da shi ake fencin abubuwa sai su yi kyau muna ganin wasu mundaye suna da kalar kaza da kalar kaza wasu abubuwan kawa dai haka sai zan kala biyu sai na bace sai mai kawa da za'faran zace wannan hadisi ne dake nuna cewa mata ba su sai zinari gana na Aisha ta dauki zinari mundaye na zinari annabi ya ce ta canza su kira azurfa arabe أنا أمي سلمة رضي الله عنها زوج النبي سلمة رضي الله عنها قالت جعلت شعائر من ذهب في رقبتها فدخل النبي صلى الله عليه وسلم فأعرض عنها فقلت ألا تنظر إلى زينتها فقال عن زينتك أعرض عرس قالت فقطعتها فأقبل علي بوجهي قال زعم أنه قال ما ذر إذا كنا لو جعلت فرسا من ورق ثم جعلته بزعفران ثم جعلته بزعفران طيب أغابي حديثنا هو أم سلمة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت جعلت شعائر من ذهب في رقبتها أنك أم سلمة مع النبي صلى الله عليه وسلم تأتي
ta sanya wasu abin kawa wasu sarƙoƙi na dinari a wuyanta fa da kallan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam fa araba anha sai annabi ya shigo sai kawo da kai daga gare ta bai kalle ta ba fa qalat sai tace ala tanbu ila zinatiha sace ba za ka kallo zuwa kawar da nima ba kai fitowa wannan tsawon kuma ka shigo ka kawo da kai fa qala sai annabi ya ce an zinatiki wuri kawar ta kice ni kaunan makai wata kawar da kike ban su qalat sace faqat ba'tuha sai ni yanki wannan sarkar فأقبل علي بوجهه سيجو يفو إذا فسكا سيجي بل قال سيجي قال تردنا حديثي يسايا دقنا حديثي مرفوء يسايا ينزوم يروي توا دقنانا أم سلمة شيكي ونم مغانا سيجي زعم وكروي توا دقنانا أم سلمة أقابل أدي ربا سيجي زعم أنه قال تشي أقابل أدي ربا شن دي باعت هادي بني فكوش حديثي نشيني مرسل da kai ce sun raya bai faɗi wanda ya faɗi bai ce sun raya cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma bara ida kunna ni zai fita da ɗayan ku law ja'alat qusan min wardin da ta ki abin tsawa na abarfa thumma ja'alat bi za'faran sannan sai ta sanya mai za'faran ta yi kawa da shi in kawa ake so ta yi kyau ba dole sai ta dinari ba ko azarfa aka dauka aka sa mata za'faran shi ma yayi yace wannan ma hadisi ne dake nuna cewa ta zobin zinari ko abin kawanan tinari baya halatta mun ji wa'annan hadisan ko sai mai zuwa Aisha mai mai tani su da kuma mai tani su insha Allah da yayi su sai nan cikin littafi da haka kawai ba za ku yi wa fi hadisi asma alladhi yazin fi kitab al-ukhra naha wa tattakhidhu laha jumaratayn min fidda fatadrujuhu bayna anamilha bi shay'in min za'faran fa idha huwa kadh-dhahabi yabra وفي حديث أسماء بنت يزيد في قصة أخرى نحوه أشكي حديث أسماء بنت يزيد قوتي قصة إن ونن سي أنا مثل سيتشي وتتخذ لها جمع نتين من فضة ستوكي أبن أوا غداجو تساق ومن ينزبا غداجو نفنا أغرفا فتدريجه بين أناملها تساشي فروتن تتكاني قرو فروتن تا بشيء من زعفران دواني أبونا زعفران وتعيق أوانا زعفران غزوبين انزوبين انزوبين غفرشي عن نبيتي أزا تعيق أوانا تكاني فروتن سيعيق أوانا زعفران فإذا هو كالذهب يبرق سيه كسن شيء كمار ذيناري ينا ويسيا شما كمار ذيناري wannan shi ke nuna cewa ba goldin kano aka hana ba gold aka hana watan kalar zinari babu matsala in namiji ya soki zobe mai kalar zinari in azurfa ne babu matsala in ya soki wani abu da yake sawa ko agogo wanda yake kalar zinari goldin kano babu matsala don ga annabi ya ce ka zabi ya furu sai ta kance kamar zinari shi ma yana walƙiya don abu yayi walƙiya kamar zinari ba shi aka hana ba inda aka hana shi ne zinari don ka annabi sai ce a sa azurfa sai a mata kawa da za'afaran yace sai ta fito kamar zinari tana walƙiya waɗannan dalilan suna dalilan shakka su dina ba na cewa mace ba ta saka dinari mu maimaita su a gurguje na farko hadisin wa na farko hadisin na nan sai ce duk wanda yake so a sa ma masoyi ne zi'a zobe na dinari ya sa mai zobe na ni zobe na wuta ya sa mai zobe dinari ko duk wanda yake so a sa ma masoyi ne sarka ta dinari ya sa mai sarka ta sarka ta wuta ya sa mai sarka ta dinari duk wanda ke so a sa mai masoyi ne abin mundaye na wuta ya sa mai mundaye na dinari hadisi na biyu hadisin Sauban cewa bintu Hubaira ta zo da Annabi sallallahu alaihi wasallam da zobin dinari Annabi sai ya ce mata kina so a sa miki na wuta a lahira tace a aka je inda na Fatima ta sai mata kara ko da Annabi sai ya shiga inda na Fatima da na Fatima ta gwada mai sarkar da Ali bin Abi Talib mijinta ya sai mata sai Annabi sai ya mata fada mai tsanani yace kina so a ce Fatima bintu Muhammad tana sa sarka ta wuta da na Fatima ta dauki sarkar ta sayar ta sai baiwa ta ɗanta ta ko hadisi na biyu a Annabi sai ya labari ya kuma ya ji dadi na uku na da Aisha Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ma ya ganta da wasu abin wuya na zinari Annabi sai ya ce ta jifa da su yace ta sa na azurfa ta yi musu kawa da za'afaran na hudu Ummu Salma radiyallahu anha ta wata wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kawa da sarka ta zinari Annabi sai ya kau da kai tace nayi kai yi wa kawa sai ce kawarki ne ke ko baka yi kawa ta ba sai dai tace kawarki ne kauce ma kai sai da ta cire ne kauce fuska daga kawarki da kauce fuska ne daga kawarki sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ta cire wannan sarka ta ta katse ta sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya waiwayo a kanta sai wannan sune dalilan da Shaykh Sujan Albani ya kafa akan cewa mace ma ba ta amfani da kayan zinari ko sarka ko mundaye to amma akwai
raddin da malamai suka yi, to shi kuma raddin yana da raddi da zai raddin da malamai suka yi, shine ya kira wannan hujjoji sauran malamai shubha ya ce mata, za ta nan da wata ce shubhatun haula tahrim al-dhahab al-muhallaq wa jawabuha shubhatun haula tahrim al-dhahab al-muhallaq wa jawabuha wa alam anna katiran min al-ulama a'radu 'an al-amal bi hadhihi al-ahadith li shubhatin qamat ladayhim min dhannuha adilla ولا يزال كثيرون منهم يتمسكون بها على انها حجة تسوغ لهم ترك هذه الاحاديث ولذلك رايت انه لا بد من حكايه تلك الشبهات والرد عليها كي لا يغتر بها من لا علم عنده بطرق الجمع بين الاحاديث فيقوى في مخالفه الاحاديث السيئه المحكمه بدون حجه او بينه فاقول ما لك شبهات حول تحريم الذهب المحلل شبهي وانا سكرت يدا حرم تا wannan wannan bin jai wanda ya kewaye shine zobe ko azas ko dole ko munduwa ko sarka wa jawabu hada jawabi zan yi game da jawabin da zan yi game da wa'ida shuboni sai ce wa alam anna katiran min al-ulama yace ka san da yawa daga cikin malamai a arabu anil amal bi hadhihi al-ahadi sun kauda kai daga aiki daga wannan hadisan lushubhatin qamat ladayhim saboda su shubhohi daga gare su amma fa wannuha adilla su san aga dalilai ne gare su zaka du a kan da imam al-bayhaqi ya kawo ijbahi da imam an-nawawi da ibn hajar da sibin ba da wani min duk shubhohi ne gare su amma su san aga dalilai ne yace wala yazalu kathiruna minhum yatamassakuna biha wannan lalaci ne dai wani ne lalaci ne yake ce mai wala yazalu kathiruna minhum ko wala yazalu kathirun minhum wani ne wannan wala yazalu kathiruna minhum ya kamata shi ko wala yazalu kathirun minhum na kathirun minhum to cewa kathiruna menene ja kathirun menene wannan daidai ne amma ba abinda aka fi yawan amfani da shi ba yake ma lugatu akalunin barage ana ce mai lalaci lugatu Qur'ani ma ya zo da shi ya ce thumma amu wa sammu kathirun minhum amu wa sammu da jami inda ake thumma ama wa samma kathirun minhum ya ita ga thumma amu wa sammu wa thumma amu wa sammu kathirun minhum eh yace wala yazal kathiruna minhum da yawa daga cikin su basu gushe bai da masakuna biha suna riko da wajen nan hudda shugoye ala anna hujjatu cewa wai hujjoji ne ta sawwaga lahum tarka hadhihi alahadi wa inna shugoye su za su sasu ba wannan hadisin da muka kawo walidhalika ra'aytu annahu la budda min hikayati tilka shubhati wa raddi alayha nishi daga babu makawa in kawo inna shugoye sannan in mayar da su yi musu raddi kai la yaqtaru biha man la ilma indahu بطرق الجمع بين الاحاديث دون وند بين العلم يدعي هذا الحديث سي كره يرغدو له سو فيقوم في مخالفه الاحاديث الصحيحه سي اوقع cikin sama hadisi da gantattu al-mukama wanda suna nan ba ashaye su ba bidun hujjatin bayyana ba tare da wani dalili bayyanne ba yace fa aqulu sai in ce ga maganar nan da'wal ijma'i ala ibahati dhahabi mutlaqan lin-nisa wa raddiha نعم وردها ادعى بعضهم الاجماع على اباحه الذهب مطلقا للنساء وهذا مردود من وجوه الاجماع الصحيح الاول انه لا يمكن اثبات صحه الاجماع في هذه المساله وان قاله البيهقي في سننه وغيره مثل حافظ بن حجر في الفتح ولكن هذا كانه اشار لعدم ثبوته حين قال في بحث هاشم الزهر فقد نقل الإجماع على إباحته للنساء ويأتي قريبا ما يبطل هذا الإجماع وذلك لأنه لا يستطيع أحد أن يدعي أنه إجماع معلوم من الدين بالضرورة وغير هذه الإجماع مما لا يمكن تصوره فضلا عن وقوعه ولهذا قال الإمام أحمد رضي الله عنه من ادعى الإجماع فهو كاذب وما يدريه لعل الناس اختلفوا رواه ابن عبد الله في مسائله وتفصيل القول في هذه الموضوع الى خطير ليس هذا موضعه فليراجع من شاء التحقيق بعد كتب علم اصول الفقه التي لا يقلد مؤلفها من قبلهم مثل اصول الاحكام ورجال الفضول للشوكاني ونحوهما ما لا يتشي
ibda'a ma abuhum al-ijma' wasu su sun kira ijma'i sun yi da akwai ijma'i ala ibahati adh-dhahabi mutlaqan lin-nisa'i cewa zinari mata yana halatta su saki babu kaidi wa hada mardudun min wujuh wannan ijma'in za a maita ta fuskoki da yawa al-awwal fuska ta farko annahu la yumkinu ithbatu sihhati al-ijma' fi hadhihi al-mas'ala ya baya yuwa a tabbatar da ingancin ijma'i a irin wannan matsala wa inna qalahu al-bayhaqi fi sunanihi wanda ko imam al-bayhaqi ya haka ce ijma'i lokacin da shi ka ta imam al-bayhaqi ya wuce shi ko shi ya rubuta shi bai yuwa a tabbatar da inganci ne wa gairuhu da wani ne misal al-hafiz ibn hajar kama hafiz ibn hajar a cikin fil fatah cikin fatawul bari yace walakin hadha ka annahu ashara li adami thubuti sai da ibn hajar shi magana da yayi ma kamar ya nuna ma ijma'in bai tabbata ba hina kala lokacin da yace fi bahti khatamil fidda yana magana game da zoben zahabi ba zoben zinari sai yace faqad nuqila al ijma'u ala ibahatihi lin nisa'i an hina kala tuki ijma'i akan yana halatta mata su sa zaka cewa ya anna kal zura kuma mai na nuna shi ma bai inganta ba kamar bai kamsu da abinda aka fadi ba sai yace wai a shi qariban ma yutilu hadal ijma' kan nuka dan zo maka da abinda zai lalata wannan ijma'in وذلك لانه لا يستطيع احد ان يدعي انه اجماع معلوم من الدين بالضروره دون باب wanda zai cewa irin wannan ijma'i ijma'i ne ma'lumun min ad-din bid-darura wata game da ijma'i zan karshe a paragraph na karshe zai mu magana wannan matsalar tsara da haka yake sosai ijma'i hujja dalili ne cewa su din albani a tafa a hakamin jana'i mun karanta da ku ya kawo wata matsala yace ai rubutu ijma'i yace yin ijma'i ya tabbata na saki amma in bai tabbata ba to ina da tacewa domin akwai hadisi da yazo kaza kaza ya kawo a cikin hakamin jana'i zo kai da ku anan ma da an kawo ijma'i baya na cewa wai za ta dan haura ana nufin in sai wanka sai da kawo katada ya kawo mujahid wace ga ka ci ayi ijma'i in kana son ka lalata ijma'in kai ne sai ka kawo cikin magabata wanda ya saba amma in haka ne sun tafi akai to kai baka da tacewa don haka shi yanzu abin zai kawo cikin magabata wanda ya saba akan matsalar nan sai yace wannan ba in ijma'i ne ba ma'lumun min ad-din bi darura akwai wani ijma'i wanda yake ma'lum in ka saba mai kaka garta misali kowa ya tafi akai ne misali ijma'in cewa al-qibla ake bi biyin za a sallah ijma'in cewa makka ake zuwa ayi aikin haji wannan duk malamai sun ijma'i duk da kace ka kai wani abu ya kamata a tafi wani gari ba makka ba ya kamata a tafi wannan ka saba ma ma'lum min ad-din bi darura ina fata mun bayyana ko sai yace wannan nasaji na mata su bar sa dinari wata ijma'i shi ma karfi karfi ne wannan ba irin wancan bane na ma'lumin min ad-din bi darura wanda da an fade shi kafar kowa ya tafi akan haka ne kowa ya tafi akan harancin shan giya cikin malamai kowa ya tafi akan harancin zina kowa ya tafi akan harancin luwadi kowa ya tafi akan irin wannan harancin idan nan ka wannan fa ba irin wancan ijma'i ne ba sai yace wa gai hadal ijma' wanda ba irin wannan ijma'i ba irin wancan min ma la yumkinu tasawwuruhu ai ijma'i ne wanda bai yiwuwa kai tasawurin cewa zai auku irin wayancan su ne aka sallama ma amma irin wannan ba ka ma tasawurin zai auku domin zai yiwu a samu sabani fablan an wuyi wato kai ma tunanin irin wannan ijma'i zai samu bale aukuwa kai yana da wahala yace wali hadan qala al imam ahmad radiyallahu anhu da shi imam ahmad radiyallahu anhu ko imam allah yake cewa kun ga anan duk mukaddima ce yake nuna maka matsalar ijma'i ba wai komai da an ce ijma'i bai kasa maka akwai ijma'i wanda yake ma'lumun min ad-din bi darura akwai wanda ba shi ba sanan ga ma abinda imam ahmad yace game da ijma'i sai ce man ijma'a al-ijma'a fa huwa kadhibun imam ahmad yace duk wanda kan ji da ayi magana ce malamai sun yi ijma'i ƙarya yake kuma in ji yayi yasan la'alla na takhtalafu cewa zai yi malamai sun yi sabani shi imam ahmad yana cikin masu ganin cewa halaccin mace ta sa ijma'i yanzu ba magana cewa mace ta zinari ne kawo ba umman ku gane mukaddima ce yake game da ijma'i shi imam ahmad game da ijma'i yake magana ba game da halaccin mace ta sa zinari ba amma imam ahmad yana cikin masu ganin cewa mace tana sa zinari yana halatta amma dai ne ya kawo cewa ijma'i imam ahmad ya ce duk wanda ya ce maka an yi ijma'i ƙarya yake ai bai sani ba zai yiwu an yi sabani da bai sani ba rawahu nuru abdullahi dan dan shi abdullahi bin imam ahmad shi ya rawaito shi bin masailihi ga litafin da cewa masail imam ahmad sai yace wa tafsilul qawli fi hadha al-mawdu' inda zaka samu bayane game da wannan mawdu'i na ijma'i da kashe ne da karfi ne al-khatib irin wannan mawdu'i mai hadari sosai laysa hadha mawdu'un wannan ba lallin bayyane ba wata na kawo mukaddima ne kawai amma nan ba wani ma cikakken bayani game da ijma'i bane da wani ijma'i ake karba da ana samun ijma'i sai ce matsala ce mai hadari don ba ya so ka futa shi kai ta magana game da ijma'i
ijma'i akwai littafai da aka rubuta game da ijma'i, akwai bahasi da aka yi tai, akwai fihinci da aka yi game da ijma'i, akwai abubuwa ne na bincike, akwai littafai da malamai suka rubuta aka haka sai ce wannan matsala ce mai hadari, yace ba dan bane inda zaka cewa ka karanci ijma'i. Falyuraji man sha'a tahqiqa, duk mai son tahqiqi to ya bincike wannan littafai, ba'dal kutub wa da kutubi ilmi usulul fiqh, ya bincike wasu littafai ilmi usulul fiqh allati la yuqallidu mu'allifuha man qablahu, amma inda bincika ya bayyana bashi wasu littafai da ta bincika, akwai wasu littafai da su ba su da littafan ba su takalidin wanda ya tawo daga bayan su, su kansu zaman da su suka ko fadi ba daidai ba suna taka mai, sai ce min duka ma usulul ahkam ibn hazm, kama usulul ahkam ne ibn hazm ko sai ibn hazm ko yace to yemu tunda bincika ibn kaske ne ya tsaya da usulul ahkam ibn hazm wa ishadul fuhum da ishadul fuhul shawqani na imam shawqani wa nahwihi ma da wasu littafai irin wayannan, wato duk wannan har yanzu mai kawo abin da sa'awa ijma'i ba kun fahimta ko, kai zuwa kaddima ce ma game da ijma'i, to da farko ka bincike wannan ijma'i shi ma kala kala ne, wannan ba ijma'i ne ba ma'lumi min addini duk da ruwa ba irin shi bane, irin shi wannan tabbace yake, amma irin wannan ijma'i mai wahala tabbata suwa ne, har ma akan irin wannan ijma'i ne imam Ahmad ya ce duk wanda kaji ya ce an yi ijma'i karya yake bai sani ba zai yi mutane su yi sabani, sai ce maka amma fa nan fa ba wajen tattauna irin wannan matsala bace ta ijma'i, kana so ka bincika littafan usulul fiqh, amma idan ka bincikawa ka bincika na malaman da ba su biya wanda aka gabanar su ya fadi ba daidai ba, don ka bincika na ibn hazm usulul ahkam ko kuma ishadul furu, haka ake bincike, haka ake bincike, idan ka yi binciken ka sai ka kawo wanda zai daidai da ra'ayin ka sai ka ba da shi asas ci aje aje ba shi ko da littafi za ka yi ne ka yi duk duniya bincike haka ake yi ta, domin haka bincike abu ne wanda kake so muqabala ce musabaka ce, ka gane kowa na kai kike so ya kasance ya sai, don haka tunda kana da wanda ya an jiba irin nasu za ka fahimta sai ya bada wadannan littafan guda biyu, to yanzu ga yanan zai shiga cikin maganar lalata ijma'i. استهالة وجود إجماع صحيح على خلاف حديث صحيح دون وجود ناسخ صحيح. الثاني، لو كان يمكن إثبات الإجماع في الجملة لكان ادعاؤه في خصوص هذه المسألة غير صحيح، لأنه مناقض للسنة الصحيحة، وهذا مما لا يمكن تصوره أيضا، لأنه يلزم منه اجتماع الأئمة أمتي على ضلال. وهذا مستحيل لقوله صلى الله عليه وسلم لا تشمع أمتي على ضلالة، ومثل هذا الإجماع لا وجود له إلا في الذهن والخيال ولا أثر له في الوجود والواقع. قال أبو محمد بن حزم رحمه الله تعالى في أصول الأحكام، وقد أجاز بعض أصحابنا أن يرد حديث صحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم ويكون الإجماع على خلافه. أن يرد حديث صحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم ويكون الإجماع على خلافه. قال وذلك دليل على أنه موصول، وهذا عندنا خطأ فاحش متيقن للوجهين برهانين ضروريين. أحدهما أن ورود حديث صحيح يكون الإجماع على خلافه معدوم لم يكن قط ولا هو في العالم، فمن ادعى أنه موجود فليذكره لنا ولا سبيل له إلى وجوده أبدا. صحيح. Mallam yace istihalatu hayya kuma kaddima tabbiyyu ne, mai yanzu yayi maka ɗan mukaddima da zaka sanin menene ijma'i da kashi kashin shi, da kuma Imam Ahmad da yace wace na wahala, amma sai da yayi maka tahdiri ya tsaya hankalin ka kuma ka rubuta wannan kaje ka dinga magana ijma'i cewa fa sai dai ka jiba da tafsir suke magana ijma'i. Na biyu sai yace istihalatu wujudi ijma'i, mukaddima tabbiyyu ne mai yanzu ka bai ma yuwa a samu wani ijma'i sahihun ingantacce ala khilafi hadithin sahih, wanda ya samu hadisi ingantacce duna wujudi na sahih sahih, sai fa an samu abin da zai shahi wancan hadisin ingantacce. Mun fahimta ko? Yace ai da hadisin ingantacce na kawo maka, ai abu ne da zaka sani bai yiwa a samu ijma'i inda ya inganta ya samu hadisin ingantacce, sai fa in hadisin ne ingantacce ne kuma ingantacce ta hanya ya samu da hadisin shafaffi ne ta hanya ingantacce, ta hanya ingantacce ya cewa da ai amfani da hanya ingantacce wajen shafi shi. Ai asali kamar yana gaji ga masu cewa raddi biyu ne ga wasu cewa a wannan ijma'i a cikin daga ijma'i wayannan hadisan ba za a yi amfani da su ba, sannan masu cewa ai hadisan an shafe su, yana cewa ai shafewa ita ma ingantacciya ba ko wacce ne shafewa ba, don haka sai an tabbatar da shafewar ta kwana.
zai baje musamman akan shayewar nan gaba yace asani dalili na biyu wannan shine mukaddima ta biyu law kana yumkinu ithbat al-ijma'i fil jumla ke kuma zai yi a samu ijma'i ba da zan ce muka samu ijma'i wahala gare ba ka asaki ma za a samu lakana ijja'uhu fi khususi hadhihi al-mas'ala ghayru sahih da samu ne a irin wannan matsala ta mace ta zinai wannan da ya kasance bai da ba ingantacce bane mun tafi zaka ce ai akwai ijma'i ingantacce a mutum ta tafi akan ijma'i na yarda to irin wannan matsala a samu ijma'i game da shi yana da wahala li'annahu munaqidun li sunnati sahiha domin ijma'i sun ka a sunna ingantacce da hadisi ingantacce na kawo shi kuma ijma'i ai ba a samu ne haka wa hada min ma la yumkinu tasawwuruhu aidan wannan abu ne wanda bai ma yiwa mutum ya tasawuri ne ma yi tunani ne cewa da hadisi ingantacce a samu ijma'i ya taba musu li'annahu yalzamu minhu ijma'u ummati ala balal domin za a ci an yi ijma'i akan kwata kenan sunna a saba ma hadisi ya saba sunna an yi akan kwata wa hada mustahil wannan ko bai yiwa a yi ijma'i akan kwata domin da kauli sallallahu alaihi wasallam domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tashtabi ummati ala balala al ummata ba ta tasarruwa akan kwata kun bai ta ko haka in yi dai magana haka aka bincike kun san me yasa wannan shine dalilin wannan hadisin shine dalilin malamai masu cewa an yi ijma'i akan matsala ko an samu wani hadisi ingantacce to annabi ya ce ya tabbata ijma'i umma al'umma ce ba ta ijma'i akan bata don ka wannan hadisi din fara ɗaya ne ana ajiye shi akan ijma'i sai shi yake cewa ai in ko ijma'i ya saba ma hadisai to shine bata don haka ba zai yi ayi shi ba ina fata mun fahimta ko don akwai falsafa cikin maganar da rashin ce muka karatun yau ba dole ya dadi yayi na kullum amma naga yayi dadi dadi ko ya ce ya dadi amma dai matsala ce ta indu wajen falsafa ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ijma al'umma ce ba su ijma'i akan bata don ka malamai an samu ijma'i in hadisi ɗaya ne sai ce to ijma'i annabi shi ya tabbatar da wannan ba bata bane don ka wannan hadisi zai yi wanda ya rawaito shi ya kuskure wannan hadisin zai yi an samu kaza zaka shi za mu ajiya sai mu ga abinda annabi ya tabbatar muna ba bata bane shi kuma sai ya ce ai be in aka taɓa wa sunna a yi mata zaka bai yiwa ijma'in yana da matsala kuma ku bincika ba a samu ijma'in ba domin annabi ya ce ba ijma'i akan bata to da aka samu hadisi kuma an yi bata kun fahimta ko zaka magana akwai falsafa ciki sai ce wa mithlu hadha al-ijma in wannan ijma'in da zaka amma hadisi la wujud lahu babu shi ma gaba dai illa fi dhihni wal khayal sai cikin kai kawai mutum na tsammani da kuma khayal misali mutum zai ce in hadisi guda ya saba mai ijma'i a aje hadisin sai ce shi babu ma inda aka yi haka sai daga kawo ka'ida ka kawo cikin tunani ka ce haka ka'ida take amma an ce kawo misali ba za ma ka iya kawowa ba yace wala asal lahu fil wujud al waqi' bai da asali a bayyane a wujud a same bai da asali ba ka iya kawo shi sai ce kala abu muhammad bin hazam rahimahullahu ta'ala yanzu ya kawo maka sas ne da farko da kake ka bincika in kai kasa a guya baka je ka bincika ba to shi bai ka kawo maka yanzu abu muhammad bin hazam Allah ya gane ma ya ce fi usul al-ahkam ga wani tahi ne da usul al-ahkam yace wa kad ajaba ba'du ashabina wasu daga cikin mutanen mu sun ce yana halatta an yi da hadithun sahihun an-nabi sallallahu alaihi wasallam a samu hadisi ingantacce ya shigo da annabi sallallahu alaihi wasallam wa yakunu al-ijma'u ala khilafihi amma da samu ijma'i ya saba da shi kala wannan mallan da ke fada haka sai suka ce wadhalika dalilun ala annahu mansukhun wannan dalili ne yake cewa inna hadisi an shafe su daga ijma'in malamai su kuma malamai ba su ijma'i akan bata kuma ga hadisi ingantacce to ai wannan ijma'in nan suna nuna wacce hadisi an shafe shi me ya shafe shi ijma'in ya shafe shi wa hada ibn hada yace wa hada indana khata'un fahishun wannan mudun kuskure ne inda mutum yace mutai ilmu wanda ya tabbata kuskure kuma ni wajahaini saboda musa guda biyu burhanai dalili guda biyu ne zan rubuta wanda dole sai an bi su kuma أحدهما دليل نمرق أنه ورد حديث صحيح يكون الإجماع على خلافه معلوم لم يكن أن ورود حديث صحيح يكون الإجماع على خلافه معلوم لم يكن كثام حديث إن كنت تشير ده إجماع يسأل باب شما دبا عيا كجيك كاو من قلت نمو تتسودا ولا هو في العالم ده الدنيا بقى ثامنا فمن ادعى انه موجود دون يجي اكوي شي فليذكر بلا لا يكاو من شي ولا سبيل له والله والله ما ممكن ان يكاو شي الا وجودي ابدا ابدا يا امبش انا انا شوا لسان ابن هزم وسيف الحجاج كو هاشي ابن هزم ده سيف ابن هزم بن يوسف دين شكي سو بابو مي رغا بابو مي لدا كو واي نا يا اوكا ما kowa yana iya auka ba ibn hazm zai kawo magana ya ce imamu shafi'i da waye ta sun ce tun Allah ce da suke ta kawaiya da waye wanda ba saba ba an saba mallamai an bace su a yi musu nadabi a gaya musu
don shi Imam an-Nawawi ne ya rubuta littafi Al-Majmu'. Al-Majmu' shine babban littafin da ke gaba ɗaya, shine littafi da ya haɗa duk mazhabobin malamai da ra'ayoyinsu da kuma hujjojinsu da komai da komai gaba ɗaya ya haɗa, sai bai kawo ra'ayin Ibn Hazm ko ɗaya ba ciki gaba ɗaya. Babban littafin fiqh na duniya shine Al-Majmu', wanda ke biya sai shine na Ibn Qutaiba, Al-Mughni na Ibn Qutaiba, Ibn Qudama, Al-Mughni na Ibn Qudama. Gaba ɗaya bai kawo ra'ayin Ibn Hazm ko ɗaya, in sha Allah irin kawai wannan ko ba da shi ba za a yi. Zan tattara maka bayan ya rasu Imam Ibn Kathir mai tafsiri mai bidaya wa nihaya, sai ya kwanta muku bacci, sai ya mafarkin Imam An-Nawawi, sai ya tambaye shi, na ga misali littafin ka na Al-Majmu' gaba ɗaya ba ka ambaci Ibn Hazm ba, sai ya ce wallahi bai burge ni ko kaɗan, bai burge ni. Sai shi ma Ibn Kathir ya ce ni ma wallahi bai burge ni. Sai fakara ne ya kawo cikin bidaya wa nihaya, sai ya faɗi cewa Ibn Hazm ka gona ce kamar ni ce wajen aƙida, da mana da aƙida da matsala wajen aƙida, wajen fiqhu ne mallamai suka kawo magana ce wajen fiqhu, amma ba su kawo wajen aƙida, saboda aƙida ce tana ɗan kauce maka aƙida Ahlus Sunna kaɗan, amma wajen fiqhu yana tabbatar da wasu an bi dalili, sai an bi dalili ta fiqhu. Na shi ana magana tauhidi ba a kawo magana, ba a kawo magana Ibn Hazm, amma ana magana fiqhu za ka ga ana kawo magana ce sosai, saboda mallamai wanda suka wuce shi bai raga musu ba, shi ne matsala, bai raga musu ba gaba ɗaya. Saboda da yake zagin su aka zo aka kone ne littafai ne gaba ɗaya, da aka kone wanda suka kone sai ce bal hiya ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm, sai ai ba a littafi kana ce ke ba a kanjiyo ki da na har ka koma rubuta wasu kuma da koma da koma da koma abin da na yi ce shi ai da yake dalili na farko babu ma wannan ijma'in kwata kwata, wasani na biyu أن الله تعالى قال إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. فمضمون عند كل من يؤمن بالله واليوم الآخر أن ما تكفل الله عز وجل بنفسه فهو غير طائر أبدا لا يشك في ذلك مسلم. وكلام النبي صلى الله عليه وسلم كله وحي بقوله تعالى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. ولوحي ذكر بإجماع الأمة كلها وذكر محفوظ بالنفس. فكلامه عليه السلام معبود بحفظ الله عز وجل ضرورة منقول كله إلينا لا بد من ذلك. فلو كان هذا الحديث الذي ادعى هذا القائل أنه مجمع على تركه وأنه مجمع على تركه وأنه منسوخ كما ذكر لكان ناسخه الذي ادعى كما ذكر لكان ناسخه الذي اتفقوا عليه قد ضاع ولم يحفظ. وهذا تكذيب لله عز وجل في انه حافظ للذكر كله. ولو كان ذلك لسقط كثير مما بلغ عليه الصلاه والسلام عن ربي. وقد اقبل ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم في قوله في حجه الوداع اللهم هل بلغت. قال ويحيي yace asali huska da biyu ibn jibin hazam anna allah ta'ala qad qala allah madaukaki ya riga ya ce inna lahu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, mu muka saukar da azzikra kuma mu za mu kiyaye shi. Wato wannan karatu mai kyau ne, karatu ne mai zurfi, wannan shine karatu da ku akwai falsafa ciki, sai da dalili ɗaya shi wannan gefen ya rike, shi wannan gefen ya rike, to yin shine karatu mai zurfi. Don haka yanzu ka ci usul fiqh ne muke shi yanzu a cikin usul ahkam na ibn hazm ne, wani kitabi na usul fiqh ciki ne yake jawo muna wannan nassin. Haka irin karatu yake, irin wannan shine karatu wanda yake mai zurfi, karatu usul fiqh, karatu da ake ganewa, ake gane hukunci hukunci da shi. Sai ce Allah ya yi alƙawarin zuci ya saukar da azzikir kuma shi da kiyaye shi. فمضمون ان كل من يؤمن بالله واليوم الاخر ان ما تكفل الله عز وجل بحفظه فهو غير باقي ابدا sananne ne, tabbatacce ne ga duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira, cewa duk abin da Allah ya dauki alƙawarin zai kiyaye shi, to ba zai taɓa ɓacewa ba har abada. Wala ya shukku fi zalika muslim, musulmi baya shakka ce haka. Allah yake zakiya ya azzikir, menene azzikir? Yace wa kalamun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam kulluhu wahyu, a magana annabi ita ma wahayi ce, zaka ita ma zikir ce. Da Allah ya ce inna lahu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, to ai shi ma tunda magana annabi zikir ce, wahayi ce, kamar da Allah ya ce wa ma yanzu qalil hawa in huwa illa wahyun yuha, anan ba ya furci akan son rai, duk abin da ya fadi wahayi ne, to shi ma ya koma azzikir. Ina fata mun bayyana ko kun ga wannan ai falsafa ce ko? Saboda kila za ka samu Ibn Hazm waje ko ba ka same shi, za ka samu manyan malaman hadisi za su ce Allah ya yi alƙawarin zai kiyaye Qur'ani, amma Allah bai yi alƙawarin zai kiyaye. Ina son ce wannan magana za ka iya bayyana ta wannan fuskar. Shi Ibn Hazm cewa yayi
ai in an ce za a samu ijma'i da ya saba ma hadisi to kenan da Allah ya ce inna nazzalna dhikra Allah ta inna nazzalna hadisa inna nazzalna hadisa dhikra ya ce ko wa inna lahu lahafizun mu muka saukar da azzikir ko mu za mu kiyaye shi sai ce ai azzikir wahayi ne shi ma abin da Allah ya faɗi shi ma wahayi ne zaka shi ma ya shiga ciki don haka wanda ya ce za a samu abin da ya saba mai shi ma kenan Qur'ani kamar hadisi ne amma kuma manyan malaman hadisi su ce a'a ballan ma hadisi su ce a'a hadisi ne ban Qur'ani da ban Allah ya yi alƙawarin zai kiyaye Qur'ani don shi babu aya zaifiya babu aya hasana amma hadisi akwai sahihi akwai sahihul lidhati akwai sahihul lighairi akwai hasan akwai zaifi akwai mawdu'i saboda mai saboda Allah bai yi alƙawarin zai kiyaye hadisai ba don ka zaka samu hadisi ɗaya inda wane zaifi ne inda wane kuma ba zaifi amma aya Qur'ani ba ta wance wannan zaifi ya ce ko a ce wannan hasana ce wannan hasanul lighairi ce an samu wata aya ta karfafe ta ba ta tafiya don ka azzikiri sai malar ce shi ne Qur'ani amma ita kuma sunna sai su yafi Allah ya kasan mata da mazaje irin su Imam al-Bukhari irin su Sufyan ibn Uyayna irin su Imam Ahmad irin su Yahya ibn Ma'in su kuma sai suka kiyaye da suka fidda hadisi sahihi da hadisi dhaifi amma wannan magana ta tafarki ba sai ce a'a ita ba sunna wahayi ce su ma zaka iya same shi wani waje yana kira ne wacce magana da sauran malamai suka yi yana cewa wannan hadisi sahihi ne wannan dhaifi ne wannan kaza ne amma yanzu wannan magana ta shi ta tabbatun wannan abin take su ta nuna maka hadisi wahayi ne wahayi kuma shi ma zikir ne kamar da Qur'ani yake zikir zaka dukkan suke wal wahyu zikrun bil ijma'il umma shi wahayi shi ma zikrun ne ijma'in malamai kulluha bijma'il ummati kulliha da ijma'il al-umma dukkanin su san cewa wahayi shi ma zikiri wa zikru mahfuzun bin nas shi kuma zikir an kiyaye shi ne da nas Allah ya nana nan nan zikra wa inna lahu lahafizun fa kalamuhu alayhi salamu mahfuzun magana annabi kiyaye ya ce bihibbillahi azza wa jalla daruwata da kiyayewa Allah daruwata kamar da Allah ya faɗi mamtulun kulluhu ila idza la budda min zalika sunan nan dukkanin ta an rawaito muna babu makawa ka gudiya shakila an rawaito abu da bai kawo ba faraw kana hada hadithu ladhi idza hada alqa'il annahu mujma'u ala tarkihi da wannan hadisin da wannan mutumin ya ce ai kinda akwai an yi ijma'i akan bari ne ijma'i ya ce akan bari ne wa annahu mansukun cewa wani hadisi ya shafe shi kama da kar kamar yadda ya fadi la kana nasu kunna da tafaku alaihi karaba'a wa lam yufar ta ta ce to wannan hadisi ya shafe shi nayi a ya bace ba san shi ba wa hadha takdhibun lillahi azza wa jalla wannan kuma ƙaryata Allah ne azza wa jalla fi annahu hafizun lidhikri kulli cewa da zai kiyaye azzikir dukkanin shi ga an ci ai hadisin da ya shaye shi ai hadisin da ya shaye shi a ce a ba san shi ba ta ce ya bace kenan kuma Allah yake na nan nan zallan zikra amma dukkan wannan akan falsafa cewa hadisi ma ya shiga zikir hadisi ma shi ma kamar Qur'ani ne wajen kiyayewa wannan mun san a aure mafi inganci ba haka bane hadisi akwai isnadi da isnadi ake kiyaye shi ai Qur'ani ba da isnadi ake kiyaye ta ba ka ta gatsara wani a gatsara wani an wane qala qul huwallahu ahad ana buƙatar hadisi a wala ka ta gatsara wani an wane an wane qala innamal a'malu binniyat ba ta akwai banci da tashi kiyayewa kuma zai yi a yi musu da wannan wani da wannan wani akan hadisi inda ta shine kuma dukkanin su lafiya lau amma ba a musu da wani da wani akan suwar ta zahiri da ta tashi ko ba ta da ta tashi ba walau kana zalika inda haka ne a ce wai hadisin da ya shaye shi ba a san shi ba ya bace lan ka kada kasirun mimma ballagahu alaihi salatu wa salam ala rabbi lakin da yawa shi abinda annabi ya kawo ya bace ba san shi ba wa kada arsala zalika rasulullahi sallallahu alaihi wasallam annabi ya kata wannan magana fi qawlihi fi hajjatul wada magana da yayin hajjatul wada ya ce allahumma hal ballagtu Allah na isar da duk abinda kan ce zaka shi ma wannan naka ya kamata ka tsince shi ma ya isar da shi qala ibn hazm ya cigaba da cewa qala wa lasna minkir an yakuna hadithun sahih wa ayatun sahihatu silawa mansukhain imma bi hadithin akhar sahih wa imma bi ayatin mutluwa wa yakun ittifaqu ala an-nasakh al-mazkur karsabata bal huwa mawjud indana illa annana naqulu la budda an yakuna an-nasu farama mawjudan aidan indana mawqulan ilayna mahfuzan indana muballagan nahwana bi lafzi قائم النفس لدينا لا بد من ذلك وانما الذي منعنا منه فهو ان يكون المرسوخ محفوظا المنقول مبلغا الينا ويكون الناسخ له لا سبيل الى وجوده في العالم ابد الابد لانه معلوم فتى قد دخل بانه غير كائن في باب المحال والمثل عندنا وبالله تعالى توفيق وقال ابن ابي حزم شيخ ولسنا
wannan na rukewu an ya kula hadithun sahihun wace mun muka kai tsammani wannan ina inkarin cewa akwai hadisi ingantacce wa ayatu sahihatu tilawa da aya wadda yake tilawa ta karanta ta ingantacce ne wato ba cikin tsaci qira'a mutawatir ba cikin shawar ba mansukhain imma bi hadithin akhara sahihma bi hadithin akhara sahihun wa imma bi ayatin matluwa kace ba mu sun yake a samu hadisi ingantacce ba ko aya wadda yake karatun ta ingantacce ne mutawatir ce a ce wai an samu wani hadisi ya shafe ta ko an samu wata aya ta sai ta wannan fana yake da shi yace wata yana so ce kakkan fa fahimtan ba daidai ba ni abin da nake cewa din yi wa ijmali ya shafe hadisi ba cewa nake bai yiwa a samu shahewa ba a'a zai a samu aya mutawatira zai a samu hadisi ingantacce a samu wata aya sananna ko wani hadisi sananne ya shahe shi wa yakun ittifaqu ala nafs al-madhkur ala sabaq sai kaga cewa akwai ittifaqi akan cewa an shahi wato ni ba musu nake a sai an shahi hadisi ba amma ita kace akwai abin da shafe shi tabbatacce ne bal huwa mawdudu inda da irin wannan musallan ma akwai su da yawa inda muke inda hadisi ya zo wani hadisi ya shafe shi illa annana naqulu sai ne mun ba abin da muke cewa ka fahimce mu la budda an yakuna nasikhu lahumu mawjudan aidan indana dole an ce mun hadisi wai an shahi sai an samu wani hadisi da shahi shi mahfuzan kiyayayyen hadisi ba shadi ba indana muballagan nahwana bi lafzi wanda iso inda muke da lafzi nai ba cewa ra'ayto an gane cewa akwai wanda ya shaye shi ba amma ba addi ba ko ina ba gani da wanda ya shaye shi ba qa'imun nafsi ladaina wanda ga nafsi ne da muna gani la budda min zalika dole sai an kawo wannan wa inna alladhi mana'ana abinda mun ka hana min an yakuna al mansuha mahfuzan a ce ga abinda aka shaye hadisin da aka shaye ga yayin mun gani manqulan ga yayin an kawo muna muballagan ilaina ga yayin an kawo muna wa yakunu nasikhu la sabila ila wujudihi ina wanda ya shaye sai babu wanda ya shaye shi fil alam abadal abad a duniya a ce gaba ɗaya babu shi wanda ya shaye shi la'annahu ma'dumul fatta domin babu shi kenan gaba ɗaya wa qad dakhala bi annahu ghayru ka'ini ya shiga da cewa babu shi fil babil muhal abinda bai ma yiwuwa wal mumtadi'u inda da abinda ke hanuwa inda muke wa billahi ta'ala tawfik Allah tawfik yana ga Allah ta'ala kun fahimci magana ta ko magana ta shi ne cewa yake ba wai ina cewa hadisi ba a shahin shi ba ana shahin hadisi amma sai an ga hadisi da shahin shi amma ka kawo yau ijmali kace ya fara ma hadisi sai kace a tunda haka ne hadisin ba shafaffe ne shi da kullum ya nuna mana lalle wannan hadisi an shafe shi tunda kaga haka to na wanda ya shafe shi lalle sai ka mun wanda ya shafe shi kace babu wanda ya shafe shi da Allah ya ce dan nan nan da zikir wa inna lahu la hafizun shi can farko yayi ma kokarin falsafa tabbatar maka a zikir ya koshi qur'ani da hadisi to kan ayyata Allah ma yake cewa haka ne ai sai ne gaba za mu tashi a ci gaba wannan matsala ce wanda yake ba sha Allah ta ilmi ce daga baya shi na tabari har yanzu kun ga shi na tabari mukaddima yake ko har yanzu ya kawo mun abin da ya saba amma wani ya fahimtar da kai yadda asalin ijma'in yake ya fahimta da inda ne ya kawo maka wanda insha Allah sai mai zuwa zamu ci gaba da inda muka tsaya abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada kuskure Allah ya shafe shi kuskure san mai shafe shi kalin kan mu akwai lokacin tambaya dai sai sun tabbata cikin musnad Imam Muhammad da sunan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsaho zaka tsaho musulunci hukunci ne halal ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai magani ga wani abu akwai shi ga tsaho ko la ka zuma ko kayyar tunari ilalal da wuta wa anha ummati an alkayi amma nan al'umma ta su ilalal zaka yana da cikin fa'idar shi yana jinin jinin da bai da kyawu ga mutum mutumin da aka wa tsaho zai je ya zama da shi yana da nishadi sosai zaka tsaho yana da fa'ida kuma ya tabbata al-aqalla hukuncin shi ne kasance halal wallahi ta'ala wannan kuma shi assalamu alaikum wa rahmatullah malam ne ne na kan tsunnati a musulunci shine hukuncin shi ne hukuncin shi istimna'i shi ne mutum ya fitta mali ta hannu ne ko ta wani sashin jikin shi
wannan malamai mafi yawa suke fi akan haranci domin ayyuka cikin suratul mu'minun wallazina hum li fawjihim hafizun la ala azwajihim wa malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin awu mun tazawwa zalika fa ulaika hum al-adun suratul haqa don haka akan shi sun tafi na ma'arij suratul ma'arij da kuma wasu ayoyi irin haka da ke cikin suratul mu'minun da Allah yana kodin da Allah mu'minun haye kawo wallazina hum li fawjihim hafizun duwaye na ayoyin suna nuna haramcin istimnai akwai hadisi amma muzbal ne bai inganta ba kuma akwai Abdullahi bin Rabi a cikin isnadi hadisi don hadisi bai inganta ba amma duwaye na ayoyin suna nuna haramun ne Allah yana yabon mu'minai yace wanda suke kiyaye kwanci su daga bagare su sai ga matar su ko abinda damar su yan mallaka shi ne bayan su wannan kuma jin daɗi ne da abinda ba matan mutum ba kuma ba abinda hannu ya mallaka ba bai washe ne ba ba washe bace don haka kauli mafi inganci shine haramcin shi wallahi ta'ala amma da kusa da tsakar shi wannan sai assalamu alaikum wa rahmatullah malla Allah ya kara maka imani da tsoron Allah da rahmatsi amin sai amin Allah malla yake don Allah ina son karin bayani akan wannan hadisi qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam man sanna fi dhikri sunnatan hasana walahu ajr wa ajr man amila biha walahu ajruha yake ajruha wa ajru man amila biha wannan hadisin asali ne shine wasu mutane suka zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da tufafi ke tattu suna jin yunwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam sallar sai tashi ya wa'azi ya kudaitar da mutane game da sadaka sai wani ya je kawo kyautar abu kadan kan kosaki ne ya kawo wani abu na abinci da mutane suka ga yana yayi sai suka je su ma suka kawo suka yi ta kawowa suka yi ta kawowa har aka tara da yawa sai Annabi ya ji dadi sai ya ce man sunnatul islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm al-qiyama duk wanda ya sunnata wata sunna ta kwarai yana da ladanta da ladan wanda ya aiki da ya tara na al-qiyama yana da wancan mutumin da ya kawo sadaka to duk wanda ya kawo baya nai to zai dinga samun lada irin tashi har tashi al-qiyama wannan abin da kan da sunna shine abin da an sani sunna ce saboda mutumin ba shi ke kai sadaka ba cikin Qur'ani akwai ayoyi da ke nuna ai sadaka akwai hadisi da ke nuna ai sadaka kuma Annabi ya tashi ya magana kan ai sadaka ne to amma shi ya fara zaka hadisi yana nufin duk wani aiki na alkhairi wannan musulunci ya ce ai shi yana da aya da take ai shi ko hadisi da ya ce ai shi sai ka zo wani waje da ba a yi sai kai ka fara yi kana da lada ce da lada wanda suka yi aiki bayan kamar wanda wannan bawan Allah sadaka ta ranar da cikin Qur'ani da hadisi Annabi ya ce ai amma shi ya fara yi jama'a suka gani suka zo suka yi sai ya samu ladan su kaka wanda ya je a wani kauye da babu makaranta ya fara makaranta sai wani ya gani sai ya gina babban makaranta to shi wanda ya kama makaranta zai samu lada ta da lada wanda ya babban makaranta da duk karatun da za a yi sai haka wanda ya je wani kauye babu rijiya ya fara yi musu rijiya wani ya gani shi ma ya je wani kauye tunda ya ga wannan yana yi yayi a wani kauye zai samu irin wannan ladar amma ba ana nufin ka kekkiro wani abu kai wata sunna cikin musulunci da babu ta ba shi wannan sadaka ne wannan Qur'ani ya ce ai hadisi ya ce Annabi ya faɗa shi amma sai duk wani abu wanda gaba ɗaya babu shi sanan kace sanan ta fil islami wannan sunne ne sunnatan sayyi'ata wallahi a'lam yau kan ba ta kusu duk da dinki ba shi ko shi ko Allah saboda lokaci in ka shi zuwa wannan yace assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Allah ya zuka mallam in insha Allah ko mutum ba ya kawo ma kurfin kasiri ne da ba tambaya ta kace mai hukuncin wanda yake shi musulmi ne amma yana wata da sallah zai iya yi wani lokaci bai yi sai idan ya zauna ya yi tunani a kai sai kuma ya samu yin sallah duka ba ta wuce sati sai kuma ya daina mai hukuncinsa a wajen Allah kuma yana yin kasuwanci yana ganin wasu kwarai da gaske a ciki to dan Allah me ya kamata mutum ya yi a ƙarƙashin wannan na gode malam Allah ya ƙara mana haske da al'amuran mu ne abin da kamata ka sani shine sallah wajibi ce sallah gishiki ne na addini sallah ita ce mafi ficin komai na aiki a addini duk wani aiki da aka yi duk abu da aiki ne to sallah ta fi shi muhimmanci a cikin addini sallah ita ce bambanci tsakanin musulmi da kafiri sallah ita ke hana a yaƙi mutum ita ke halasta rashin sallah shi ke halasta jinin mutum da dukiyar mutum rashin sallah rashin sallah shi ke haranta jinin mutum da dukiyar mutum
don ka san cewa sallah wani alƙawari ne tsakaninka da Allah da zaka yi ka san sallah shine abu na farko da za a tambaye ka cikin kabari ka san kana ganin haske wannan istidraji ake ce mai taurin ragullayya Allah na iya baka haske wanda fi kowa duki ai kana ganin kana samun haske a kasuwancin ka wanda fi kowa kudi a duniya ba musulmi bane na duki ne ba musulmi bane na uku ba musulmi bane kuma duk Allah ya huda muku karun da kaje ana fadi ba musulmi bane kuma Allah ya huda ya bashi an baka dukiya ko da haka kama a gehin kasuwancin ka ba shi kenan Allah yana son ka ba ba shi kenan kana hanya ta kauye ba kamata yayi wannan ya jawo ka koma hanya ta kauye ka dinga sallah ka zance a duk yake samu hasken dukiya ka in baka sallah bai da amfani don haka kana zanci sai ka canza abokanai kai abokanai da suke ko gode ko kai sallah ko kai sallah ba su damu ba amma idan kana zuwa inda abokanai na kauye wanda an tafi sallah za su tafi sallah zai ka kai sallah sannan ka dinga halarta gudajen da ake irin wannan kana karancin asati wajaje daban-daban in ka tafi mafi yawa inda ake karancin nan za ka samu za a yi sallah in an ƙawai ka tashi a komai wata sallah irin wannan sai ya sawa maka da yin sallah ka san abu ne gare ka mai wahala yin sallah bai da sauƙi yin sallah yana da wahala dalili kuwa Allah ya ce wa amur ahlaka bis salati sai ya ce wasbir alaiha ka umurci iyalanka su yi sallah ku yi hakuri a kan haka ba abu ne mai sauƙi amma abu ne mai lada amma abu ne wanda in an saba kuma ba a iya fari yau da gobe tana nuna tarihin mutane da suka saba sallah ba su iya rayuwa sai su yi sallah a ko ina suke in ka yi mutum mai tanka tarbiya sai yi sallah to jira da wahala ya daina yin sallah a duk inda ya samu kanshi don shi annabi sun sai ce ku mutu a ranku da sallah suna shekara bakwai in sun kai goma ba su yi ba ku guje su in mutum ya saba sallah da shekara bakwai har ya kai shekara goma sha biyar sha shida yana sallah ka sakai ko ina ya tafi China ya tafi America ya tafi ko ina ka ji mai tsoro sabu amma ban da sallah duk inda yake ba zai bari sallah ba na sha ba ku labari mutanen da abubuwan mamaki yake kamawa in asalin Sokoto suka tafi ko kuma yan asalin Arewa suka tafi karatu kasashen Turai sai labarin sallar su ya kasance ya fi na kowa sai kasance tsaye da sallar su yana da kyawun gaske yanzu misali akwai mutum da ya kira ni a 2017 shekara biyu da suka wuce ya kira ni ina nan goye ya ce min malam suna na wani na manta suna ne ya ce ni na san ka ba ku san ne ba gidan kuka nake kusa da kai nake ya ce ina karatu ne a wata university na London ya ce malam abinda nake tambaya masallacin mu shine ba abu da shuke ends dama ya fi university na san ta amma wuce ends shi ma masallaci wuce ends da ke tafiya sannan kuma akwai lokacin da ake rufe masallaci a kwai lokacin da an rufe za ka kila ayi azhar na asar lokacin na canza lokacin wayewa ya lokacin wayewa to sai ce to ina cikin damuwa ina hostel sai nake so don Allah ka gaya ni da wace unguwa ce in ni koma a London zan san dinga samun sallah ka gode shi ke mu yake nuna wani ya ga ya saba da sallah saurayi ne ce wannan magana ya yi ga ya saba da sallah don ka baya iya kira shi ya bai hostel ne da yake kusa da aji ne ga university ta gina hostel ga aji kusa da hostel sannan kuma ga masallaci to amma anan bai samu sallaci za ka ga shi ya bar unguwa ya koma wata unguwa ya dinga hawan jirgin kasa ko bus yana zuwa club amma yana samu sallaci Allah kun ga wannan shike ne ya samu tarbiya ta kwarai ban san shi ba san sunan shi ba to kusa ku jiya an ka da ribashi za ka burge ku bisa tambaye da yayi sai ni ce mai ka koma unguwa kaza saboda unguwa kaza na tafa zama nan ɗakin wani shi ma wannan na Sokoto ne wannan dan san manyan akwai kudi gidan su da yawa sosai ina zama da ina zama a wani gida makwabcin masallaci a London inda yake samun sallah sai yake ce mini mallam ina so in tashi da gidan nan in baba na ya so wa gida yake gidan zai yi fada ya ce ba irin wannan gidan ya kamata ka kama ba sai ce to amma nan gidan ke yake samun sallah guda da cikin jami'i dan shi kuma bai tashi daga wannan gidan kaga wannan yana nuna tarbiyya da mutum ya samu ta tsaye da sallah gida ne wanda yake a class ɗin su a kudin su yayi ka in baban shi zo gidan zai mai fada shi ka kama irin wannan gidan ta ba kuma shi kuma ne yake samun sallah kaga shi kuma yafi su inda yake samun sallah da inda yake tafiya gida mai kyawu da sauran su kaga in mutum ya saba da sallah ya saba da tsaye da sallah to ko ina yake da yayi tarbiyya in dai da shekara bakwai don shi ku sake da wa yaran ku tarbiyyar sallah da shekara bakwai inda kai sha biyar bai sallah to sai wani ikon Allah ya fi karfin wa'azi don shi ko a musulunci ya kai sha biyar bai sallah ba wa'azi bane wani riwaya a tebe mai kai a nemi tubare ko kafara sai ya kai sha biyar
gidansu ba kula yin sallah ba abun mai wahala ne ya fara sallah yana da wahala saboda sallah ba sauke ta amma ya fara da bakwai ya kai 15 shekara 8 yana sallah to baya iya barwa da ita yanzu ka diba kanka da ka saba sallah kana iya baka iya ba sai ka ji babu dadi saboda da mutane suka saba sallah mutum kuma ya saba sallah baya da ilimin addini tafiya ta kama shi ai rayuwar gobe ya ci dokar gobe muna tafiya da mutane yana daga cikin kuskuren da ake yi sai a shiga jirgin kasa ne jirgin kasa daga Kaduna zuwa Abuja daga Abuja zuwa Kaduna akwai jirgin kasa da ke da suwa karnin 5.5 hawa dutse ko karfe 6 zai ke da suwa zai iso Kaduna karfe nawa 8 6 magariba ba ce ba cikin jirgi magariba kai ni a daidai a bar ran isa sai a janku ta akai da magana ta faɗi daga mutane ba su iyawa wallahi sai shi aiki sallah mace mace ta koyi ta koyi saboda shi bai saba da lokacin magariba sai bai tashi sallah ba kuskure ne amma dai shi dai ya saba da sallah sai gara ta ana ta gwa mato cikin jigi ana ta sallah ba dai dai ba a inda kibla take ba aiki gado kawai ayi wannan ke dai ne shi ne a bar sallar magariba sai isha'i ta yi aisha haka nan dai dai ne amma mutane da suka saba sallah ba su iya bari haka don haka mu koya ma yaran mu sallah mu musu umuni su yi sallah insha Allah albarku za su sauka a ƙasa kuma za mu samu ladar su ko da yaushe Allah ya tabbatar da mu akan yin sallah Allah ya karbi sallar da muke Allah ya yafe mana kurakuran mu Allah ya gafarta mu ya gafarta mu iyayen mu Allah ya ba mu lafiya a cikin mu ya ba mu lafiya a ƙasan mu ya ba mu lafiya da abin da kuke nema na abinci ya ba mu lalabe ko ba na taɓa balbi na iya kare sabi ruwa ko tuba da ina cikin ka an tsawa ba wani Allah ya gafarta mu iyayen mu da sabbin mu da malamin mu ya ba mu lalabe Allah ya kurakure da mu ce ina da manya Allah ya yafe mana Allah ya kuma cikin kusa da abin da aka yi Allah ya dafa da mu da shi Allah ya bi da hadarin da su kuma mu sa Allah ta ba da shi Allah ya kuma da mu akan shi Allah ya ba mu hakuri akan dewa akan shi subhanallahi rabbil alamin wa salatu wa salamun ala mursalin wa alhamdulillahi rabbil alamin.